sannan ku ka kada mangudanka yo idan na kade shi ni yara sun basan kade mu wallahi dan kirka ai ka san yaran nan dan gidan malam Bala baya jin magana ai ni ba abin da ba haushi ma kai da muka je binni wani sabon iskanci malam masu kudin nan sai dai du'a'i Allah wai yanzu sun ma daina raba wai abincin ma ba za a raba ba sai dai a dauko fi wata su amme a baku a baku ka sha ya kulle ma ciki in ka je maka fadi baka da lafiya ba ruwan ku ka baka ruwa ne sanyi ka su kona musu su kashe ka eh dan ruwan sanyin nan yana shiga hanjin ka zai kanannadi wayyo Allah na sai dai kaga kawai ka da to su ai sun yi shimfida me ke kai me kaci ko ka sha yanzu mutanen birnin sun gano wani salo na iskanci da shedantaka wato asalin irin dan abincin da ma da ake rabawa gajiyayyu irin mu mutanen kauye waɗanda in sun zo waɗanda ba su san kowa ba wani abu ba wani wanda suke da shi wallahi yanzu sun daina ba an gaya maka fiye wata suke rabawa ba kana fama da ba ana gaya maka magana kana maimaitawa wai na zaka ji ne ina raba ka wallahi akan irin wannan ba wai birnin ka wallahi zaka malam bala ba zaka girma bane kunya kai ka san shi mu gaba ka yan mata barka da warhaka ya ina miki magana yan mata ki saki fuskan mana a gaggaisa kin ci magani ni da ni ga ni akan nan ba karabin mai kudi bane ba tsohon dan galale ni sabon gari ina ne duk ba inda ba a samu ba ba gidan galar da ban kai gidan marayin da ban kai tallafi ba marayin ce fa wannan wace irin ke zo zo daga yanzu in kuka ga mutane ku rika tsaya kuna gaishe su kuma wannan fitinan nan abun a daina sashi eh a daina sashi kuma ko an san an ga mutane a rika cirewa aikin banza aikin gobe banza gida kaki kan kara ganin kin fito